wani hani ga Allah baiwa. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 23. Wani hani ga Allah baiwa. Wasu fatake ne suka yi tafiya a cikin jirgin ruwa wanda yake makare da hajarsu ta kasuwanci. A yayin da suke cikin tafiya, suna raha, suna nishadi, suna tattauna al'amuransu na 'yan kasuwa. Sai kawai aka ji jirgin ruwan ta yunkura kamar za ta kifar da jirgin. Nan take suka shiga taitayinsu. Wani ya ba da shawarar a rage ma jirgin lodi domin kayan da suka ɗauko sun yi masa nauyi sosai. Ba tare da tsayawa yin shawara ba, aka yanke hukunci za a zubar da kayan Alhaji Jatau saboda su suka fi zama kusa da gabar teku, kuma daman babu cikakken shiri tsakaninsa da manyan 'yan kasuwa. Da Alhaji Jatau ya yi gardama, sai suka ga ba lokacin jayayya da shi a wannan yanayi da ake ciki, don haka sai aka sa ƙarti suka wurga shi tare da kayansa cikin teku, suka ci gaba da tafiya abinsu. Alhaji Jatau ya ji kawai kumfan teku yana yawo da shi, ba abin da yake yi sai hailala yana neman agajin mai sama. Can sai ya ji an jefa shi cikin wani ɗan tsibiri takaitacce da babu mutum balle aljani a cikinsa. Da ya farfado ya dawo hayyacinsa, sai ya lura da wasu 'yan ganyayyaki waɗanda ya rika cin su kamar yadda akuya take cin ciyawa. Idan ya ƙoshi sai ya sha ruwan da ke kwarara mai daɗi daga tsakiyar wannan tsibiri. A rana ta biyu sai ya saki jiki, ya fara sabawa da wannan wuri har ya ciro wasu rassan itatuwa ya gina ma kansa 'yar bukka wacce ya tsuguna a cikinta. A rana ta uku sai ya samu wata dabara, ya datsa wata 'yar makwarara inda 'yan ƙananan kifaye suke wucewa, sai ya fara farautar su yana gasawa yana kalaci. Ranar da Alhaji Jatau ya cika kwana 7 a cikin wannan tsibiri, da daddare ya hura wuta kamar yadda ya saba don ya gasa kifayensa, sannan ya je wurin tarkonsa don kama wasu. Daga can sai ya hango wuta ta kama 'yan bukkar tasa. Da yake abin ba mai yawa ba ne, ko da ya iso bukkar ta ƙone ƙurmus. Alhaji Jatau ya damu matuƙa da wannan ci baya da ya samu, amma ya yi haƙuri ya mayar da lamarinsa ga Allah gwanin sarki. A daidai lokacin da alfijir yake ketowa, sai wani ɗan ƙaramin jirgi ya dumfaro tsibirin da Alhaji Jatau yake cikinsa. Da jirgin ya iso, sai ya ga wasu mutane baƙi da bai san su ba, suka nemi ya shigo jirginsu domin su tsallakar da shi. Ya tambaye su ya aka yi suka san da zamansa a wurin, sai suka ce, ai mun hangi wuta tana ci a wannan yanki da daddare, shi yasa muka gane akwai mai neman taimako. Da ya ba su labarin abin da ya faru da shi da 'yan kasuwar da suka wurga shi a cikin teku, sai suka sanar da shi cewa wannan jirgi tun a wannan ranar da suka jefar da shi ya haɗu da 'yan fashi, kuma duk suka kashe waɗanda ke cikinsa, sun yi awon gaba da kayansu. Darussa: shirin Allah gare ka ya fi naka ga kanka. Kada ka cuci kowa, idan an cuce ka, ka nemi haƙƙinka wurin Allah. Wani hani ga Allah baiwa ne.